Ina babanki? Baba na Allah ya can age. Age kika ce ya tafi gida kuma? Iya ta ba gida wallahi. Me je ya gida? Aiki. Aiki wani iri? Nace ki mun shiru. To nayi. Na ce biki mun shiru. Me yasa ka zo bara? Baran da ke ki ba gidan yan sanda zan kai ki. Don Allah ki hakuri kar ki kai ni gidan yan sanda. Kan na kai gidan yan sanda me yasa kika fito bara? Na daina zuwa bara ma ni da. Ba kin ce an ce miki kai ki zo bara ba? Wallahi na rantse da Allah haka aka ce ka ƙara zuwa bara ma. To me yasa kika zo bara? Yau. Ya sunan mamanki? Sunan wata Zahra. Kace ki mun shuru. In ba ki mun shuru ba, tashi tsaye in ba ki mun shuru ba inda zaki je. Zan kai gidan yan sanda. Tashi tsaye. Ya sunan babanki? Zahra. Zahra. Ku yan wanne gari ne? Mu yan Margawa ne. Yan Margawa. Na ne Margawa? An hau jirgi. Jirgin kasa? A na kasa ba. Na kasa biyawa? A'a ba daga gidan. Yanzu a turo ki bara. A'a ni ba an je turo ni bara. Ba ta cike bara kuke yi ba? Wallahi ba bara nake ba na rantsa da Allah. Me yasa kika biyo su bara? Na rantsa da Allah wallahi ba bara nake ba wallahi. Yanzu a shedi me kuke a shedi? Wani ba yadi muka ba a silima muke. Akwai silima? Ban silima ba. A nan kuke shekara ki nawa? Ni ya karata 30. Kin kai bara? Allah ban yi bara ba. Nace kin kai ki bara kenan ai tuna ki 30. To inda shekara ki 10 ne ai tuna kin kai 30 kin kai bara. Shi yasa yan sanda suka ganki kuma su kulle ki tuna shekara ki 30. A to shekara ta 10. A'a ke dai 30 din. Wallahi shekara ta 10 Allah ba ban. Ku nawa ne yaran maman? Shekara ta nawa ita? Ni kadai ce a gundu yayuna da sun mutu. Wa ya kashe su? Kaje mo ya jeri bolo jemi titi. Wa ya kashe su? Ina fara sai. Kin ga kukan da kike yi da zai sa daga nan na daga ki na kirawo dan Okada. An je dauko sauran yan uwanki yan sanar da su kama ku ko ba za ku taba koma gurin maman ku ba. Yanzu nan muka tafi yan sauran super ba. Tafiya gidan yan sanda za a kai ta. Duka ta wawa. Ai sun san nan za su kawo ta. Bari kira dan sanda Fauziya rike ta ba. A'a na daina. To ba na ce ki mun shiru wannan tambaye ki a baki fadi ba. To yanki nawa ta tara